Alƙawari cikon masoya an yi babu mai rabawa. Shi so in har na gaskiya ne baya duban kyawun kamanni, baya kyala mutum da aljan zai shige har cikin sa'anni. Waɗansu sun ɗau so da wasa sun bi shi hanya ta yaudara ne, waɗansu na soyayyar kuɗi ne, waɗansu ko sun bi ɗaukaka ne, waɗansu mugun nufi ne ya saka aka yau zubar hawaye. Alƙawari ya so, alƙawari ya so, alƙawari ya so, alƙawari ya soyayya. Ka so mutum da gaskiya shine ribar soyayya, a so ka yau magana ɗaya shine cikar mutum duniya. Idan ka samu mai juriya ka zamto mai bashi kariya, a sa haƙuri zaman gaskiya shine zai kau da hayaniya. Ko mai tsanani ko wuya shi so sarki ne a duniya. To shikenan, za mu gani idan har kai ne da gaskiya ko kuma ni ne mai gaskiya, lokaci zai nuna. Wannan lokacin nawa ne kuma ina da tabbacin haka. Ni ba sai ka cika ni da surutu ba, Allah Ubangiji ya nuna mana gobe. Yanzu dai mu tafi. Ni ke san wani abu? Gabaki ɗaya na fito na sanar da ke hakikanin gaskiya yadda nake. Lafiya me kike kallo a can ne ko kin san shi ne? Haka wancan da kake gani? Dan uwana ne. Kuma yanzu an kira shi ne a waya an faɗa masa kakanmu ba shi da lafiya, ana ma tunanin ya mutu. Don haka mu za mu tafi yanzu can. Mai ka je gida mai waya. Gurin ki na zo, amma na ga kamar akwai abin da kike. Ba abin da nake yi. Kin tabbata? Ok, za mu iya tafiya kenan. Mu je. Ka ɗauka matambayan lahira ne ko na duniya ne, ba ka ce shege ba ne kai, ba za ka rabu da sabuna ba. Faruk, yaro ne kai, ina tausayin ka amma kai ba ka tausayin kanka. Ka san me nake so da kai Faruk? Ka je ka samu sabuna, ka ce mata ba kai ba ita, daga yau kar ta ƙara kula ka, kai ma ba za ka ƙara kula ta ba. Shikenan sai kai hanyar ka, mu ma sai mu hanyar. Wai me ka yi min ne? Na ga baka raba ni da wani bangare ba na jikina. To ko kullun za ka ta yankan naman jikina,
wallahi ba zan taɓa rabuwa da Safina ba. Wannan abin da kai min yayi kaɗan ya sa in rabu da Safina. Waldan pizza. Baka ga komai ba ko ba mu yi ma komai ba. To shege ka fasa mu da kai ba za mu sake ka ba kuma ba za mu kashe ka ba sai ka fita daga harkarta. Dole ku ta jibga shege. An gama ku ragargaza shi. Oga, me kake so a yi masa? Soyayya zai zaba ko rayuwarsa? Idan ya farfado, ku ƙara kuza wa shege ruwa, ku ƙara ragargaza shi, shege ka fasa mu da shi. Tunda ya ce ba zai daina ba, mu ma ba za mu fasa ba. In ya ƙara farfadowa ku ƙara ragargaza shege. An gawa. Kai a jagwala, ki wannan ka dubo. Bai ga bayar sa yake cikin ne magana yaran. Tun da nake ni ban taɓa ganin yaro mai taurin kai irin wannan ba. Amma ka san an ce maganin shi gidan banza. Shi dan bana bakwai ne. Mu kuma yin 90s ne. Ku kwantar da hankalin ku dai ku je ku yi ta shirye kawai. Aikin ku yana gab da kammala. Ka san Allah kun ce kara kashe shi ba. Da tunana gari da kashe shi. Kai yaran nan ma ya tuni sun kashe shi. Ni nake danna zuciyata. Nake ba su hakuri saboda yaron yana da taurin kai kuma gashi yana da kaifin magana, yana da zuciya ne. To mu kuma irin yara masu irin wannan zuciyar kashe su muke yi. Kar a kashe shi. Ji yadda za ka yi dai ka yi domin ya daina santa. Yaron na san yana da taurin kai sosai, amma ban yi tsammanin kai ma zai yi maka wannan taurin kan nasa ba. Amma yadda za a yi a matsa shi kawai dai ya fita daga layinta. Idan kuma aka matsa shi bai fita ba. A kawo ƙarshen labarin. So ai ni abun ma ya bani mamaki da naga har yanzu aikin bai kammala ba. Ku je ku ci gaba da shiri. Kai. Za ku ji labari mai kyau. To shikenan, abinda da zan ce miki ki ci gaba da murmushi. Ya me ba zan ce miki ci gaba da murmushi ba, kin san ko ya fuskar ki take koma a duk lokacin da kike murmushi? To kin ga? Dan Allah a duk lokacin da ake murmushi, ki ringa barin madubi a kusa da ke. Kawai ai na san zaki fi ganin ya fuskar take koma. To shine. Dan Allah. To ki murmushi mana. Dan Allah fa. Yawa ko ke ba. Duk da ban kalli fuskar ki ba, amma na san a wannan yanayin ta fi kyau. Na? To shi kenan, zuwa an jima kaɗan nan zan kira ki. Insha Allah, ki kula min da kai. Kai, gaskiya soyayya duniya ce. Wallahi duk wanda baya soyayya ya bar daɗi. Har da kai kenan. Ai ni kwata-kwata bana maka kallon masoyi, mayaudari kawai nake kallon ka. Sannan wai da kake waya haka, na ga bakinka har wuya. Da budurwarka nake waya mana. Budurwata kuma? Kwarai kuwa, budurwarka. Wace? Budurwarka Amira mana.
Haba ba shi, ai sai ka ɓata min rai. In dai kana so ka ci gaba da kallo na a nan wajen, kar ka ƙara min zancenta. Ba na zo gurinka ba ne don ka ɓata min rai. Kai ma ne Faruk, na faɗa ma, na ƙara faɗa ma. Kawai ka yi soyayya domin ka samu nishaɗi, amma ka ƙi. To bara na faɗa maka, kamar yadda na saba faɗa maka. A kaf wannan zamanin nan ba ka taɓa samun macen da za ta so ka 100% ba. Haka kuma ba ka taɓa samun macen da za ta so ka da zuciya ɗaya ba. Su mata kawai za su so ka ne domin abin da kake da shi. Don haka, ka bar cewa za ka samu macen da za ta so ka saboda Allah. Ka cire wannan tunanin daga kanka. Haba Faruk, ka da irin rayuwata, ka mai da mace kamar riga, ka saka a san da kake so, sannan kuma ka cire ta a san da kake so, ka sa wadda kai niyya, ka ajiye wadda ba kai niyya ba. Tam, ka gama? To bari ka ji, ni Faruk kwata-kwata ba zan iya wannan rayuwar taku ba, ta yaudara. To bari ka ji, ni Faruk kwata-kwata ba zan iya wannan rayuwar taku ba, ta yaudara. Ka ji tsoron Allah. Wannan abin da kake yi ba daidai ba ne, kuma ka sani idan ba a yi maka ba, za a yi wa 'yan uwanka. Ka ji tsoron Allah, ka sani duk abin da kai za a yi maka, idan kuma ba a yi maka ba, za a yi wa ɗan uwanka. Kaga, tunda har baka ɗauki shawara ta ba, to ni ma fa ka ƙyale ni da wannan nasiha taka. Yawwa, sannan kuma daman ina so na tambaye ka. Gabaki ɗaya budurwar ka Amira ta damu na haɗu, duk da ɗazu muka haɗu da ita, amma gabaki ɗaya ta damu mu haɗu. Kaga, kar ka ƙara kiranta da budurwata. To shikenan, yanzu dai tana so a haɗu, ya za a haɗu da ita saboda ta girba abin da ta shuka. Shikenan, ma haɗu da ita gobe. Wai wannan wani dan uwanka ne da kake bani labarin shi a koda yaushe, wanda duk lokacin da muna tare sai kana bani labarin sa. Amini na ne, ko na ce miki dan uwana ne. Amma da gani kana son shi sosai. Babu shakka ina son shi kamar yadda shi ma na san yana so na. Ba zan iya kwatanta miki yadda nake son shi ba, kamar yadda na san shi ma ba zai iya kwatanta yadda yake so na ba. Amma shi ne ko a hoto baka taba nuna min shi ba. To yanzu me kike ji na magana da ba? Idan har kika kwantar da hankalinki, ai yanzu nan zaki ganshi. Jira ya kare. Gaskiya to ni dai ka nuna min shi a waya kafin ya ƙara so. Ke da kin san shi, to menene ne sai na nuna miki hotonsa? Na san shi kuma. Ina nufin kusan kaman maɗa. Kina kallon shi, zaki gane shi saboda muna kama sosai da shi. To ni dai ka nuna min shi a waya. Okay, kana waje? Okay, to bara na zo na shigo da kai. Yawa dan jira. Kin gari a bara na shigo. Kai ne? Ƙwarai shi ne Faruk, na san dole za ki mamakin ganinsa. Shi ne dai. Amma gaskiya Amira kin yi asara, saboda wannan da kike ganinsa yana da kuɗi sosai. Amma sai dai duk macen da ya je gurinta, sai ya ga ba shi take so ba, kuɗin nan tashi take so. Dalilin da yasa ya dawo yana yi wa duk wata wadda ya ga yana son ta kenan. Yana zuwan mata ne a matsayin shi talaka ne, bayan 'yan lokuta kuma sai ya mata jarrabawa, kamar da yadda muka yi miki. Ke kuma kika faɗi. Wallahi tallahi na yi da na sanin abin da na yi maka. Wallahi sharrin shedan ne. Ƙarya kike, saboda da kina so na ba za ki taɓa fifita kuɗi ba a kaina. A da na yi kuskure na faɗa soyayyarki, amma yanzu na gane gaskiya. Saboda haka, kar ki ƙara cewa kina so na bar ki lafiya. Dan Allah ku kai hakuri. Idan na rasa ka zan iya rasa rayuwa. Ba za ki ba mu hanya. Faruk wallahi ina son. Kada wannan magana ta ƙara fitowa daga bakinki, matsawar ina gurin nan. Kin ga tun farko abin da na jiya miki kenan. Amma sai da kika matsa har hakan ta faru.
To mutu. To mu je. A sa haƙuri zaman gaskiya shi ne zai kawo da hayaniya. Ko mai tsanani ko wuya shi so sarki ne a duniya. Alkawari cikon masoya in an bi a yau zaman lafiya. Alkawari cikon masoya.